baba nace ga maka followers ina sun karu. Kai sun kai nawa ne? Kai ai ba magana nace ga maka. Ni yanzu ai na ga ma ta kusa ta fashe mun. Kai kana wuta fa a garin nan fa. Sorry nace ga ma la. Kace za mu sarara fa. Ai dole sarara. ina wai ku take ita gata ba karbi wai idan mana ki tile mana ku wafi ka ce musu wallahi ba mu da bi su gira mu karbi kudin su wafi wallahi ba mu da nisa ta tire kin ku tire kin ko da man ta buri ki sai da mana ta buri kai ni da kai ta buri da kai ma ka ce wane ne ogani da ke ke kina arabawa mai take company kin waya ko wani da ba ko wani biya mu ka ba mun fiki waya ba zan fara miki kai Ha ha ha!